Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel mai albarka ta Y.M.D Online TV. Kamar da kuka sani, wannan channel ta Y.M.D Online TV channel ce saba kawo mana bidiyoyi akan yadda zaka samu kuɗi a harkan online business. To yau ma yana ɗauke da wani sabon platform wadda wannan platform zai baka damar samun kuɗi ba kaɗan ba in Allah ya yarda. Abun da zan gwada mana a cikin wannan bidiyon shine zan gwada mana yadda zaka yi register, recharging da withdraw. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon. Kawo mu shiga cikin bidiyon ɗan uwa, wannan shine farkon ziyartar ka namu, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne YouTube channel za su rinka sanar da kai da zarar na ɗora sabon bidiyo. Sannan ka danna mana like shi yake ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo bidiyoyi da dama. Sannan like yayi yawa a bidiyo shi yake sa YouTube su yi sharing ɗin bidiyon ɗin all over the world. Kana shiga cikin link din da zan ajiye a description na wannan bidiyo, zai bude maka fuska kamar haka. Zan sa link din a description na bidiyo din. Da zarar ka bude zai bude maka fuska kamar haka. Zaka gan shi ba a yaren English bane ko kuma wani yare da kake ji, yare ne daban hakan nan. To abin da zaka yi shine daidai wannan gurin zaka je ka zabo ainihin code na kasar ka. Gashi nan kamar haka, idan ka bude shi zai baka code na ƙasa, zai baka ƙasashe da dama haka nan. To zaka zabi ƙasar da kake, Najeriya kake ko kuma wata ƙasa, wace ƙasa kake. To ni dai a Najeriya nake. Abin da zaka yi shine zaka ainihin zabi code na ƙasar ka, shine kawai. Idan dai ka zaba, zaka zo ka sa number wayan ka a wannan wuri da kake gani. To number wayan din zaka cire zero farko. In dai ka zo sawa zaka cire zero farko, ba zaka sa zero farko ba, zaka cire shi. To idan ka cire ziron farko, idan ka zo ƙasa nan, abin da zaka sa shine zaka saka password. Idan ka sa password naka, zaka zo nan confirm password ɗinka zaka saka. Zaka sa password iri ɗaya ne, na farkon nan da na biyun nan duka password zaka saka kuma iri ɗaya. To abin da zaka saka a wannan gurin kuma abin da zaka yi shine zaka taɓa shi. Idan dai ka taɓa shi, za su tura maka OTP. Za su tura maka code guda 4 ta layin da kai register da shi din kenan. Idan suka tura maka wannan code guda 4 din, shi zaka zo ka saka a daidai wannan gurin din. Kana sawa a wannan gurin din, zaka sako ka zo ka taba gurin registers din nan. Da zarar ka taba register ka zai yi kawai. Ni already na riga na yi register da shi wannan site din. Abin da zan yi kawai shine zan yi login na shiga domin na gwada muku yadda za a yi aiki da shi. Gashi na yanzu haka na yi login, ya shigo da ni guri kamar haka. To da zarar ka gama rijista, abun da zai gwada maka wannan fiskan ne. To kana shigowa, abun da zaka yi shine zaka zo ka taba ainihin wannan guri da kuke gani, inda kake gani a Espanol din nan. To yaran da yake kai kenan, to zaka taba kai. Idan ka taba kai zai baka yarurruka ga sunan kamar haka. To zaka zabi ainihin yaran da kai kake so, yaran da kai fahimta da shi zaka yi amfani. To ni zan zabi English ne saboda na yi fahimtar sa a halin yanzu. Gashi nan kamar haka, kana tabawa zaka gani duka cikin platform din ya dawo ainihin yaran da ka zaba. To gashi nan kamar haka. To abin da zaka yi shine za mu gwada muku yadda zaka je ka ainihin ɗauka invitation link ɗinka domin ka raba 'yan uwa da abokan arziki domin kowa ya amfana da shi. Kana taɓa nan zai buɗe maka wuri kamar haka. Idan ya buɗe ma, zai baka damar da za ka kwafi link ɗinka. Idan ka kwafa, gashi nan za ka ga tsare-tsaren su suna ba da bonus sosai wannan platform ɗin, domin idan ka inviting ɗin mutum ya yi activation, ya zama valid members, to za ka rinka samun 10% na abun da yake samu a kowace rana. Level 2 ɗinka kuma za ka rinka samun 5% na abun da yake samu a kowace rana. Haka kuma level 3 ɗinka za ka rinka samun 2%. To za ka kwafa a shi wannan. Sannan wannan platform suna da tsari mai matukar kyau. Bayan wannan da kake samu, suna da weekly salary da za su rinka baka in har ka gina team ɗinka. Na duk sati za su rinka, akwai kuɗi da za su rinka biyan ka na salary. To bayan ka kwafi abun nan ɗinka kamar haka, gashi nan zaka je ka yi sharing ɗinsa domin kai ma ka rinka amfana, kuma 'yan uwa da abokan arziki kowa ya amfana da shi. Abu na gaba sai maganan da sai batun recharging. Yadda za ka yi recharging shine, idan ka zo ka nan gurin, gashi nan kamar haka, za ka ga inda aka sa recharge a wannan guri. Nan za ka ga mine, nan za ka ga recharge, nan za ka ga withdraw da invite da news. To za ka zo ka taɓa kan recharge ɗin nan ne. Kana taɓa kan recharge ɗin nan, zai buɗe maka wuri kamar haka. To idan ya buɗe magu kamar haka, a wannan space ɗin da kake gani, idan ka taba shi, zaka zabi ainihin USDT da kake so ka yi deposit. In dala 50 ne ko 100, to shine, amma minimum deposit dala 50 ne. Kar ka je ka sako USDT da bata kai dala 50 ba. To zaka iya sa dala 100. To amma in har zaka turo, ka tabbatar zaka turo dala 100 da guda ɗaya ne. In dala 50 ne, zaka turo dala 50 da guda ɗaya ne, saboda akwai charges din kuma exchanger ka su ne za su yi wannan charging na dala guda ɗayan din. Kana tabawa, abun da zaka yi shine zaka zo ka taba wannan gurin din da aka saka recharge din. Idan ka taba shi kamar haka, zai buɗe maka wuri kamar haka. Idan dai buɗe maka, zai baka ainihin, zaka ga ainihin gashi nan USDT da zaka
sako kenan USDT 100 gashi nan. To zaka kwafa abinda zaka yi shine zaka kwafa ainihin abun nan contract address nasu na wanda zaka je ka sako musu wannan USDT. Idan ka taba haka shine zaka fita ka je ka turo USDT din. Idan ka turo USDT din bayan ka tabbatar ka turo, to abinda zaka yi shine zaka zo ka taba gurin finish din nan. Idan ka taba kan finish din nan to zai baka confirm din nan, zaka taba kan confirm din nan. Da zarar ka taba confirm din nan zuwa dan anjima kaɗan kawai zaka je ka samu sun saka maka USDT ka a ainihin wallet ɗinka ta ita wannan Bitmining din. To already ni dama na riga na saka USDT na saka USDT guda 50. Abin da za a yi kawai shine zan je gwada mana yadda zaka je ka sai mining machine din su domin ka ci gaba da benefiting daga gare su, shine kamar haka. Abin da zaka yi shine bayan ka gama bayan ka yi depositing an sa maka, zaka zo ka wannan, bayan ka zo ka wallet ka duba kaga cewa sun sa maka kuɗin ka gashi nan kamar haka. Za su sa maka kuɗin a wannan kenan wallet balance ɗinka gashi nan kamar haka yadda nawa ya gwada dala 50 din nan. To abin da zaka yi shine zaka tafi direct kan miners din su. Miners din su kuma shine zaka zo ka taba wannan gurin inda aka rubuta mal din nan, zaka taba shi. Idan ka taba shi kamar haka zai bude ma, zaka ga jerin miner din su gashi nan kamar haka. To ya danganta da wanne kake so ka yi, na dala 50 zaka yi ko dala 100 ko kuma dala 150 ko kuma dala 250 ko dala 750. Daidai ya danganta da daidai karfinka. Duk wanda kai kuma zaka samu alkhairi ba dan kadan ba a wannan platform din, saboda platform ne wanda yake da tsari, platform ne wanda yake da dogon zango. Gashi nan kamar haka yadda zaka yi, zaka zo ka taba kan pay din nan. Kana taba kan pay din nan ga yadda zai bude maka wuri kamar haka. Zai bude maka wuri kamar haka, zaka gani gashi nan ga dalar ka 50 da zaka yi depositing, sannan gashi nan adadin kwanakin da zai yi ta yi expire. Zaka rinka samun dala 5 ne a kowace rana. Gashi nan yadda kuke gani daily net income shine zaka rinka samun dala 5 in dai har ka saka dala 50 kenan. Zaka rinka samun dala 5 kenan. Gashi nan total income shine zai baka dala 100 kenan a kwana 50 din, a kwana 20 din nan. Idan ka lissafi zaka ga a kwana 10 zaka cire dala 50, kwana 10 kuma dukkan riba ne shine. To abin da zaka yi shine idan dai ka zo kanan zaka taba kan confirm din nan gashi nan kamar haka, confirm payment. Idan ka taba confirm payment din nan zai baka damar da zaka saka payment password ɗinka. Payment password ɗinka kuma shine payment din da zaka je ka saka shi a wurin da payment password din shine password wanda zaka je ka saka shi a daidai gurin setting da zaka yi withdraw, wanda zan je in gwada mana shi kamar haka. Gashi nan ni yanzu zan sa payment password din ne kafin nan ya wuce mun. Idan baka ainihin ka saka cika wannan payment password din ba zai wuce ma ba. Yawa already na riga na sa ya wuce mun, gashi nan zan taba confirm din nan gashi nan kamar haka. Idan dai ka sa zai wuce ma, idan dai wuce ma zai gwada ma confirm din nan. Idan dai ka taba shi gashi nan kamar haka zai abun nan. Yawa already zaka ga miner ka ta riga ta sayu. Gashi nan na sayi miner ta dala 50 wadda a kullun zan rinka samun dala 5 ne tsawon kwana 20. Sannan bayan ka riga ka saya zaka zo wannan guri da kake ganin open din nan, to zaka taba shi. Idan ka taba shi gashi nan kamar haka, kana taba shi zai abun nan, kana taba shi gashi nan zaka ga ya koma running, ma'ana abun nan naka ya fara kenan. Duk bayan 24 hours zaka zo ka shiga. Idan ka shiga zaka taba shi zai ci gaba. Duk bayan 24 hours ne, mining ne na duk 24 hours zaka rinka yin sa. To yadda zaka yi ka saka ainihin payment password ɗinka shine idan ka zo ka zaka taba ainihin security setting ɗin nan, kana taba shi kamar haka zai bude maka. Idan ya bude maka ga yadda zaka yi, zaka zo ka zabi ainihin update payment password din nan. Inda aka sa update payment password din nan zaka taba, kana taba shi zai bude maka kamar haka, zai baka space kamar haka. Zaka saka all payment password, sannan zai gwada maka da new payment password, sai ka zo ka sa confirm password. Zaka ga an sa all payment password din nan, zaka sa password ne guda daya gabaki daya, tunda dama already kai baka riga ka sa ba. Tunda kan all payment password din zuwa new password din zuwa confirm password din, abun da zaka sa kenan. Gashi nan zan sa nawa kamar haka gashi nan. Kana taba zai bude maka wuri kamar haka, zaka saka ainihin password din. Gashi nan yanzu haka zan sa kamar nawa in wuce wurin. Yawwa gashi nan kana cikewa kawai, abin da zaka shine zaka zo ka taba kan confirm din nan. Kana taba confirm din nan zaka yi haka. Shikenan already kawai zai gwada maka ya riga ya hauka cike shi kawai shine. Cike wannan ainihin payment password din shi zai baka damar idan ka je ka wajen depositing din nan, password din da za a baka dama ka sa shi zaka saka shi kenan, zai wuce kawai ka biya kuɗin ka shine. Yadda za ka yi withdraw a wannan site kuma shine kamar haka. Idan ka zo ka taba kan withdraw din nan, kana taba kan withdraw din nan zai baka space kamar haka, wadda za ka gani cewar gashi nan minimum withdraw nasu da za a rinka ya kullun shine minimum withdraw dala 1 ne. Idan kuka duba, sannan withdraw zai sauka ne within 24 hours. Ana yin withdraw din su sai yayi 24 hours yake sauka. Sannan kuma suna yin charges din 15%. Sannan withdraw din su daga
daga Friday ne zuwa Monday, ba a withdraw ranar Asabar da Lahadi. To abin da zaka yi shine zaka zo nan gurin ka rubuta amount din da zaka cire na dala din, sai ka zo ka taba kan withdraw din nan, shikenan kana tabawa withdraw ɗinka zai yiwu kawai successfully, zaka ga withdraw ɗinka ya tafi shine kawai. To kafin withdraw din akwai yadda zaka yi, zaka je ka cika ainihin gurin da zaka zo gurin da aka sa bind the withdrawal address din nan, bind the withdrawal address din address din da in kai withdraw USDT ka zai shiga ciki. Zaka je ka dauko ainihin wallet address ɗinka na wata exchanger ko kuma Trust Wallet ko kuma Binance. Zaka je ka dauko TRC20 USDT TRC20 zaka dauko, idan ka dauko zaka zo ka pasting a wannan gurin din, idan ka sa a wannan gurin zaka yi confirm din shi ne ya wuce. Bari in je in sa nawa yanzu ku gani. Yawwa gashi nan kamar haka yadda na dauko nawa a ainihin contract address wallet address din, gashi nan yadda zan yi, gashi nan na sa shi kamar haka. To zan taba confirm din nan, already kun ga ya tafi successfully. To duk lokacin da na withdraw za a saka mun ta wannan wallet address da na saka din, kawai a nan USDT zai je shi ya tafi kawai, normal ne kawai. Duka da haka muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai wani bidiyo idan Allah ya sake haɗa mu.